Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Abala Filinga TV YouTube channel. Kamar yadda kullum muke kawo muku shirye-shiryen mu insha Allah, yau mun zo muku da wani shiri ne. Muna son mu gayyato muku kuma ga mu tattauna akan wata matsalar da take damun mu tsakanin ƴan matan Nijar da mu samarin Libya insha Allah. Yau muna son mu tattauna akan wannan matsalolin da suke faruwa. Zaka ga mutum ya haɗu da yarinya akan social media ta WhatsApp bai san ta ba, bai san ta ba, zaka ga suna soyayya. Wata ma za ta ce a tura mata kuɗi, ka tura mata kati, shi ce bai shiga ba dai. Da dai sauran matsalolin da suke faruwa dai tsakanin samarin Libya da ƴan matan Nijar da abin da ya shafi sauran ƴan mata na Najeriya da dai sauran dai makamantan su na Afirka kan ga akan matsalolin da muke fuskanta a kowane lokaci. Zaka ji sauran matan Libya ma har zagin ma ake yi, sauran na haɗin ɗan Libya kaza kaza da dai sauran dai abubuwan da ba su kamata ba. Da haka ga ku biyo mu cikin shirin mu na wannan makon insha Allah, dan ganin bakon da muka kawo muku a cikin wannan mako namu insha Allah. Ku biyo mu cikin shirin don ganin wannan bakon namu da muka muku a cikin wannan sati namu mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. Muna warhaka. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na dandalin matasa wanda muke kawo muku duk sati a tashar Abala Filinga TV. Bakon namu na yau ba kowa bane illa Muhammad da yake an ji ba da bakin mai tsada ne. Za ka bar mutum da kanka. Sunana Muhammad Abala Filinga TV. To insha Allah yau dai kun ji tun can wajen buɗin shirin mun ci zamu tattauna ne akan matsalolin da ke faruwa tsakanin samari namu na Libya da kuma mata na gida. Da an ce gida ba Nijar kaɗai ba Najeriya, an ce Nijar, an ce Najeriya, ga duk da yadda mutanen mu dai kenan can gida ce gare mu. To matsalar dai ba wace matsala bace da wadda kowa ne sun ta gane, matsala ce ta tsakanin abubuwan da ke faruwa na yaudara ko in ce amana da matan gida ke mu nan samari Libya. Wanda za ga mace ta ci kuɗin mutum sau nawa ko ta ci shakarta ko ta ci shi wayoyi, a ƙarshe ma sai ka iske ta kashe wayar ta kuma bai san zaganta ba saboda bai ma san ta farko ba. Wannan gaskiya. To tambayar mu nan ta farko shine shin ta yaya ake suna haɗuwa da su da farko ma su samarin ta suke haɗar da matan na gida. To da farko dai zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko dai abin da yake sa samarin Libya suke haɗuwa da ƴan mata na gida, don kai lissafi wani lokacin ana buɗe group. Ko za ka ga mutum yana amfani da kan Facebook hakan ga ko dai wata haka da hanya da ta sadarwa haka. Ko idan mutum kana da aboki gida wani lokacin kafan gida wani lokacin kana da aboki. Za ka ce kai wani yana son lambar yarinya kaza ko dai da sauransu. Kuma wani ma dama shi na da aboki gida hakan ga za ka ga wani yana samun lambobin can mata hakan ga. Kuma wani lambar dama za ta shigo shi a waya ko wani abu kuma wani haɗa yake yi sai ya samu lambobi. Dan in baka manta akwai wani application wanda in kana da sharshen lamba in dai mai wasauci zai baka. To mafi yawancin sarwa suke samu su in mace ce za ka gane mace ce ko namiji, mafi yawan wani lokacin nan suke samun lambobi, wani lokacin lambobin da ya kawai suna samu su. To amma kamar yadda ake kukan cewa ana ci amanan samarin Libya, amma ba ganin kamar lehin waye shi lehin su ne samarin ko lehin matan ne, saboda za ka ga wani samarin da san yarinya amma sai ga ya rinka tura mata kuɗi, ya rinka barin ta cin kayan shi da sauransu. Kai baka san mutum baka san da za ganin shi ya ɓace maka ba. Wanda da sai ga duk abin da maka tura sai ka tura mishi da niyyar wai in ka je gida ka aure shi ko na baka, wanda kuma dan ya hana maka ba za ka ganin shi ba. To lehin kamar lehin to wallahi mafi yawan sai ga wani lokacin samarin suna da laifi amma kuma matan suka fi laifi, saboda matan su ya su laifi. Yau yarinya idan ki haɗu da samari tsakanin ki da Allah ki san ba auren shi zaki ba, to wani lokacin ki gaya mishi gaskiya, ni fa ga garin da nake an hadda gaskiya kike son shi ne tsakani da Allah. Kuma wata dama ba wai auren ne a gabanta ba, ita wata dama yaudar da ke ta samu a gaba, saboda ita babu ruwanta kawai. Saboda in kai lissafin ƴan matan ma na musarwa na gida kana musu sallama ma da bidiyo inda ta maka kokal na ɗaya na biyu sai ka tace maka bani da biya, sai ka tura karti. in ka tura mata ɗan karta da niyyar kun magana ana nan sai ka je ta ce maka ita wallahi matsala ma gare ta kuɗi kana son ka turo mata sanki ba. Kuma ka san yan Libya tura su kai, kuma ƴan Libya suna tura, tunda da Libya ni yanzu da kai gana akwai wanda ma bani labari ma cewa kuma maganar labarin da gaskiya ne ba a zahiri ba. Yana da wata yarinya gida yana so ya aure ta, suka kama soyayya su da ta tsawon shekara 2 da niyyar in ta gida shi aure yarinyar nan. Ana nan wata rana ta ce mai wayar ta lalace, ya ce waya nan na waya ta kai jika 50 kusa a cewa akalla ma waya jika 100
ya tura mata da zarar da wayar ta shiga cikin hannunta kawai daga ranar bai ƙara samun ta kuma ya shiga cikin wani rudani na wani tashin hankali wanda ba a san ƙarshen shi ba. amma ai ni sai kamar lehin nashi ne saboda ni ba za a ce tura mutumin ga san ka ba. To ai baka san soyayya ba, so soyayya ke Yamma ne ya matukar so- kana son mutum ka gane har soyayya shi ta lullube maka zuciya. To duk abin da ci maka kai mai sai kaga za ka yi mai ne ba dan komai saboda baka fahimtar ran shi ɓaci ko ko dan kai ka ta mai. amma ai da shi tun farko da kafin ma ya bari hashi ne saka nan kamata ta tambaye ta garin su yin su zai Ya tura gaya mata yin so- tana Nijar kuma tana cikin Nijar. to me yasa shi bai tura mata wani da dangin su ba nan shi ta da yake ta dan gidan su sai ga gidan su ya mai kenan gobe kenan kura so ta ma ba za ta bace shi ba amma ba ku san mutum da yake ba kenan da ta taɓa maka yanzu da To ka ta san halin soyayya ma yaran zamani. sai a hankali kai Wallahi to shi shi sa lokaci kamar sai ingilihin har samarin ma gaskiya samari mu muna da laifi matsala ka gane saboda kuma suna barin kaman suna da ke bata maka suna gane saboda yau duk wanda kaga da ji maka mutumin dan Libya ne za a dauke shi da kai mai tura kuɗi banza ka mai kware ko saboda shi dan Libya yanzu kaga Desan 18 nan babu inda ba a san shi ba. mabudin nan babba Kware ko mabudi lambar Libya babu inda ba a san Desan 18 ba. Kuma ni yanzu kama irin kiran da zan yi da can mata dan Allah yarinya in dai ki san ba auren samari zaki ba. To ki bar tambaye shi kuɗi. Yanzu farkon da zaka tambaye yarinya yau in kun ka wani kuna bukal wallahi gobe Allah ka rige ta za maka lalure shi ka 20 30 40. Ko ta turo maka foto ta ce maka yau uniform gare su wallahi za a anime tana son ta sai ka taimaka aure nawa ne uniform ta ce maka jika shidda jika bakwai dumki shi kuma ga gamin da dumki duka ta ce maka jika 10 duka abin da zai ta ka ce 20 mil ma ba su isa ta wadan manager dina zai sai ka tura su kuma dole kuma zaka ka tura shi yasa zan kalli sai kana ganin mu dan Libi sunan mu ya ba zaka ya ce dan Libya ma ragaici ne dan Libya saka kari ne kai akwai ta yarinya ma ta ce dan Libya kwartaye wallahi da kunni ne na ji kalmar wallahi ta ce kuma tabbata da hujjar da ta ga tana wa Libya da suke ma su ne raka na gani to ni da ta ce haka nan sai da mun ka tambaye ta hujjar menene ke hujjar ke cewa dan Libya kwarto ne ta ce dan Libya ya dago mata hannu cikin wayar WhatsApp kuma har ko abin da zai turo mata shine sticker na bamba ko shi kira ta Apple video Apple video zai kiranta in ya kira tu siti ya mata sallama bata doka ba sai shi kira ta Apple video ya sai shi tuturo mata sitikoki na banza kinan kuma suke ni wanga labari ne aka bani lamba ta wadda muke dora kan YouTube channel din mai suna Dental Care Cat TV nan biske da wurin nan da aka dauko lamba ta hakan ka san muna azan lambobi ana dokan lambobin wani lokaci ita ta yi min bayani ta ce isar da wanga sako dan Allah masu wannan hali su ke to yanzu kai kuma wani sako ne gare ka da masu wannan halin saboda ka isar da sakonka to ni wallahi sako na da masu wannan hali dan Allah ko mutum baka bari gaba ɗaya ba to ka rage saboda ne yau abinda zamu lissafi da shi jika 20 zaka ɗauka ka tura ma yarinya jika 5 jika 10 jika 40 50 ka tura mata da banza to ita baba da mama lahimmi su kai maka za ku tura musu ce ma yau wallahi jika yau tsohin mu dai kai ma ka san dangi mu na gida da dangin mu yau wallahi ma'aifiyar da ta aihe ni yau in ni tura mata jika 5 na rance da Allah da yi wallahi duk kallon da ta yi jika 5 tinin ku ta tuna ta ce wani Allah shi maka albarka kullum wane ka biya wani Allah saka maka da alheri halin waccan ma ma'aifinka ma shi kuma in ka doka ka tura mai ko jika ka ce baba gata akalla ne na Libya ka tura baban ka jika 20 30 wallahi sai ka ji ya ce wani Allah ya maka albarka wani Allah saka gama da duniya lafiya wani Allah subhanahu wataala ya sa ƴaƴan da zaka haihuwa su yi maka haka Allah subhanahu wataala har ta amma zaka ga mutum ya dauki jika 20 30 ya tura ma wallahi yanzu kan matan yanzu mafi yanzu ban ce duka babu na kware amma in dai bisa social media ne aka dauki jika 20 30 40 ka tura mare wallahi tana buruki ba ka ganin ta ma ba ka ƙara gani saboda babu gaskiya kwata kwata kuma ko da ma ka ganta ma tana jiran ne ko ta samu abin da ya wannan awo gobe da kashe mutu baka da halas ta bulokin ka ni wallahi yana da wani aboki shekara ta 2000 nake ganin da 21 ne nan muna waya da shi wallahi ya ce ya haɗu da wata yarinya ne me na take ta ce mai da Allah shi turo mata jika 30 ta ce jika 30 nin ma wai ba wai isar ta na za su ba a wai dan manager dina za ta yi lakwal za ta tashi kuma wai yau ta kasansu yau ga awo ta ce mishi kamar dole ne ma abin kenan kamar dole awo ta ce yau ga na mata kasansu lokacin nan na zazzage ta ce mata ke ki turo ne Libya ko ko da ta ji zakwa Libya kya kara ne shi ko ke ta ajadi daga nan suka bata a to gaskiya akwai sai ka san matsalar ne matsalar mu dan Allah masu gyara hali mu gyara akwai cikin wallahi kyan Libya wadanda suna tura ma mata kuɗi dan Allah mu daina kai da ka shawo hanya tun daga Agadas kana rike da itti sai cikin Sabaha daga cikin Sabaha an ka lodo ka sai cikin garin ka sha wahala duk wahala ga duk ka manta da ita ka zo da ka zo Tarabulus shikenan ka manta da ka zo Tarabulus kwana bi ka ce da jajar ka soyayyar da jajar ka sauran abuwa shikenan ka manta da irin wahala da ka sha a baya
To kaman yanzu misali ni lehin kaman sai gama ban ga mata da za a ce mutum da ganin mutum saman wasa baka san shi baka san gidansu ba kawai a ce kai da shi ku wata alaka da habba za ku tura mishi abin da ka san gobe tana an ka tambaye shi ma kamar ya bace ma kama daga ni ga gani wannan duk ba haraka bace inda gaskiya da za su dauki shawara ta da duk wata lamba ce maka baka san lamba ba ko lamba ga nan dai baka san ta ba to ko rubuta ta in ma za ka soyayya da wadda ka sani wannan lalai wadda ka san ku ta ci kudin ka ma gobe ka san za ganin ta wannan amma kai ka tura wanda baka sani kudin shi kuma da ka yi shi ma ka ganin shi ka san kamar ni yanzu a ra'ayi idan ka ga yarinya ma a social media kana son ta in ka tambaye ta a garin da inda take to ni yanzu shawara ta na shine ka tambaye ta wance ke kya ce kina so na tsakani da Allah ni ho soyayya da nake miki ba ƙarya bane nake na son ki tsakani da Allah nake son ki dan Allah ki turo min da lambar ma ife ki ko ta babanki ko ni ki bani dama in turo magabata na gidanku su zo wurin iyayenki ai magana ta idan aka zo aka tabbatar da magana ta aure ta shiga wallahi wance duk abin da kike so ba san ki mil ba di mil 20 mil wallahi ko sai ko san ko 1 miliyan kike so ina tura miki shi ta ko da wannan zaka ga an tambaye sakan ma kuma za su wani ka san dalilin da sa kwana wani zai kwana wani ka san ko dalilin da sa shi ke tura su matan ba wai misali macen lokacin mata zaka turo dangin ka su gidan su ba ta bari ka turo sai dai ka ba ta ce maka karatu take yi ma ita ba ta gama karatun ta ba karatun ta ya har men da muhimmanci dan kawai ta kudi ne ko ta tsore ba wai son ka take gaskiya ba ka gani kuma kai mutum ba zai gane cewa da kai wannan ka gane cewa ta ga ta maka ka ko ka tabbatar da wannan dai ba aure take so ba kawai ta son ne ko ci kudin ko ta barka idan na kamata ka ce ka dage mata ka kamata ko bisan da kamata wallahi haka ne ka gane abokina ni kawai shawara da nake ba samarin mu na Libya dan Allah mu gyara saboda ko yanzu bacin suna yawa kwanakin ba na san in kaga wani video na yawo na wata can Najeriya ta hito tana bacin mutane wacce ana ce mata ni sunan na 80 mun ce a cikin kan tana magana ne akan can Libya wai suna dokan nimeron ta ita lamba ta take hada biskit TikTok da Facebook dan business da take a nimeron ta can Libya sai da su da ta ba sa san ka suna turo mata sticker na banza suna kiranta Apple video suna damunta in ta yi bulekin wa lamba a ɗauko wata lamba in ta shigo bulekin wa lamba a ɗauko wata lamba a kira wata da ita ka gani kenan kaga babu daɗi in mutum ka ɗauki nimeron ka aza kan social media dan business in ka san ba kaya zaka sayi ba kuma kire mu kuma kaga nan na wallahi ni ma akwai video da ni wannan dora akan abin da harkar shayin mashinuka kullun zaka ga mutum ya kira ni ko sallama bai min direct zai kira na nawa kasiya nawa royal nawa kaza ka tsaya kai mutum sallama salamu alaikum wani muna laya kaza a fili direct sannan sun ce wai da gaskiya ne wanga a san da gaskiya amma kawai daga dokan lamba kawai zaka kira mutum kuma har yanzu da muke sana ga wanda sana har yanzu babu wanda dan Libya gashi wanda zai sai mutum kullun dai nawa firin kasiya nawa firin ruwa rawa kaza tambaya ce kawai tambaya kawai a ni ma yana so in sai mutum nawa mutum shi a gani ko ka gani to karshe dai kan muna son na kai sai mun sako da ƴan matan da kuma su samarin da su sai ta rayuwarsu da kuma sai abin da zai kawo mana cigaba ba wai abin da zai har da farko dai shawara da zan ba mace Allah subhanahu wataala ya mata da daraja kuma mata kowa da ya san ta daraja an kan dibe mata garin ga sosai ake girma masu alibiya ana ba su girman su yadda Allah ya miki da matsayin nan da daraja kake yadda ki zubar da mutuncin ki gaban da namiji yau namiji in dai baki san shi ba ya miki sallama ko na ra'ayi kuka yi sabo adi barki ki raya amma ki tsare mutuncin kanki kake kuskure ki ce me kina son ku kake yo namiji wallahi inda shi na son mace cikin zuciyar shi wallahi bai ki sai kya roke shi ba ki rike mutuncin ki kake roke shi kudi in baki son wulakanci yo wallahi abin da adda matan mu na gida in kana magana da yarinya wallahi a kobiya nake ga maka ta ce maka san kimin da ka so farkon babban matsala za ce maka waya ta lalace ko kaje ta ce maka an sace wayar ta ko karen ya fashe ko menene matsala ta farko wani kuma duk sati kuma ka sati kai kuma in ka sai wayar mata na ya kwana biyu sati biyu sai ka ji an ce maka ta lalace amma ni abin da nake kira da tsamban matan mu na gida ki rike mutuncin kanki Allah subhanahu wataala yake da daraja na farko dai mutunin gabe arme ki ba mijinki bane ba wanki ne ba wani dan uwanki na ba wani abu ba ki rike mutuncin ki sayayya ce ko sani da mutunci ko ki bar roƙon shi ki rike mutuncin kanki yi wallahi in kuna zama tare da shi ko ta kama wata ɗaya wata biyu wallahi wata rana ke baki roke shi ba saboda jin nauyin da kuna tare da shi wallahi shi da kanki asirce ba tare da wani asani ba wacce ga wani abu ki amsa sai ni ta ki amsa yawa to su samarin hawa shawara da ka ba su ni samari shawara da zan ba samari yau muna da matsala guda samari mu ne adda babban matsala yau baka san yarinya ba baka san gobe ka ce sai ka karantse da Allah sai ka soyayya da ita
kuma ta tambaye ka kuɗi ka tura sai ka tura gani ko kuma ga mahaifinka can gidan ya ce na turo miji ka biji kawo mu sai ka mai gunguni amma yau yarinya ta ce tana son kuɗi in dai dan Libya na Allah ko na shi na tura gudu ma cikin daren ma ta tura su to sai da ka ji an ce bari in kirawa ne je shi na da kuɗi kai sai ka ji an ce Hamid wanda Allah mai turan na ku kuɗi gare shi na tura kuɗi ne ta wane ne Allah ta ce shi kago mutane ka so ko ta ji ka ta ni za ka a wallahi kawai dai tsohuwa ta ce min tana son wani kuma ba tsohuwar ta ba sai dai ka ji an yi ma yarinya boka da karamin murya ni ta ke amsa gani ko to alfalin idan ma'aifin shi ya ce mai yana son kuɗi matsala aka samu yanzu yana da wani aboki shi ma shiga irin wannan rubutun soyayya ya fara soyayya da yarinya yau akalla yana ganin sun yau ma mun yi waya da shi ya kusan kamar wata guda haka to wallahi yarinyar da nake ga maka sun shaku da ita shike mata mai ga kuma ya dan samu dai wani abu hakan gari akan garin ya samu na alheri shi na bata to wallahi yarinyar da nake ga maka wallahi sama da kasa ne mata yaras yanzu a cikin baccin shi ma nake ga sai shi ma harkin shi na bokan da ita ya yi nisa sosai kuma wallahi lambar ta ya bada har gida Niger ana kira wallahi ba ta duka kuma shi nan ya shiga cikin matsanancin halin soyayya ta wallahi bai gyaran komai ko ita dai ta magana ɗaya wance to menene amfani magana amfani kai sa da wanda ba sani ba tunda yau ya bace maka ba ka ganin shi kuma yanzu gidansu ba sun tana shi ma bai ba illa bane ka gane kamar kai soyayya da wanda baka sani saboda yana da wani aboki ana cin shi Umar soyayya da irin wanda dai ta WhatsApp wallahi ya auro mata suna nan zambe har da ƴaƴa biyu akwai wani wa namu shi ma haka nan ya auro har ma wajen Difa ko wajen Zandar da ya samu ta kirki ya armo ta yanzu a halin da kake suna nan zambe zaman lahiya ba laifi bane ka gane akwai wani kirki daga cikin maganin maza gane su akwai wani kirkin ka gane amma wallahi mafi yawan su can maza mu samarin Libya muna da ƙarya can matan sun kai yawa cikin su na sa kamar lalakun sun yawa cikin su da ba za lalakun sun kai ba za ka mara cewa akwai gaskiya bayan yanzu ka gane shi saboda menene yanzu yarinya za ta turo maka hoton abokiya kaga ta labe wani gidan ma ba nasu na ba kuma cikin bukka na malla alhalin take zanne cikin inuwa kara cikin leda ta can wani wuri ta labe ta maka dan selfie turo mai ta ko ta dogo ta abokiya in ka ce kana son ka tantance ka gane ta apple video ta ce maka ita ba ta apple video kuma ba ta kira audio ba ta apple video kai mata vocal kana mata vocal ko kai mata rubutun kana rubutu to kaga mu akwai matsala ya kamata mu gyara ke mace ki rike mutuncin ki na ƴa mace baki san mutun yau baki san wallahi wani ke ci kudin shi ya zama na laiha wallahi wani daidai da 50 ki ci tashi wallahi ba za ki zama na laiha ni shawara da zan ba su mata su rike mutuncin su in dai baki san samari yau baki san gobe ko ba kanan ki na ba kanan tsoho ki ba wannan tsoho ki ba kowa naki ko in zaki mu'amala da shi ta tsakani da Allah ce auren ki zai yi shawara da magana ta aure yana son ki da soyayya ta arme tsakani adi ki saurare shi ke ma in kina da bukatar aure in yan nemi dama shi nemi dama ke wance wallahi ina son ki da aure kuma na nemi dama in turo iyaye na wallahi ba ni wallan ba wanke kanin ki dan uwana ki in samu mu yi magana da shi a san da kina da manemi kuma zan turo iyaye na nan da jama'a ba da daɗaya ba a samu ya magana ta aure an tabbata ba laifi bane ko baka aure nawa mun an kai wanda ma mutum baka san yarinya ba ma arma maka ita kuma ana nazar mai laiha ba laifi bane amma ni shawara zan ba su tsare mutuncin kansu su daina roƙon sa wallahi mace tana roƙon saurayi kuɗi wallahi mutuncin ta ya zube zai zube sosai ma wallahi mutuncin ta ya zube ni shawara da zan bada ki in dai kana da wani ƙarin bayani sai ki ban na ƙarin bayani zan yi dai kaman zan ƙara ne kawai kafin da kace ni gaskiya kaman ni ga samarin da ke gaskiya don saboda wannan matsalar ta su ce dan yin baka tura inda ta ce ka tura mata inda ba tura mata ba za ta mu dole sai ka tura ba ba ta kodar ce maka dole yau ma tana son amma kuma inda baka tura ba inda ki tura ba aikin ka za ta yi ka gani shi kana wuce wurin to shi kuma abin da sa suke tura ba su sa ya bulke su aikin maza ne mana ai tun da lambai ba ka suke ba kuma gashi wanda ba sani ma da bulletin bana yau a ce wanda ba sani ba ga bulletin su suke tura suke musu biyayya lego akwai matsala dan ba da za a ce wai mutum ban san ka batun yana gida ban san ka kawai mun gamu ne akan harkar sama kan ko wasu kwana ba wurin ka bulo kina bine mini ciwo irin kana wannan kuma akwai sun turbu ma na to yanzu dai inda wajen bangaren yaudara na dai aboki na kai maka sani matan na gida wajen yaudara suka ce ya akai su kuma dan Libya da sauran ba wai yaudara ta ba a'a su soyayya dai war ka san tantabaru su lele da soyayya a dai samu a dai ji muryar mace soyayya awo a dai to kaga matsalar sai kaga wata tana kakkashe murya tana mai rangwada in tattacen wani wata katanga talaka ta yi selfie da ture mai shi haukaci yanzu kaga babban matsala yarinya tana cikin niyami ta ce maka tana tawa tana agaras tana maradi gifa da zuwa tana tilaberi kuma tana cikin niyami duk dai ƙarya dai ka yana haɗin wani bebi na ƙarya da wata lahiyayyen murya can ƙasa ta ja hankali ta salon yaudara
To kenan ka gani abin da zaka ƙarin bayani kai ka gaya wa masu hali mu gyara. Dun mu duka dai ƙyan libin na dai mu gyara. Amma kaman sai ga da mutane da suna cewa kamar libe sun kamar su ne ko za ka ta suna sallan bai mata da sauransu. To kuma kai ganin kimi ya jawo kan saboda ga akwai maza ko na suna da amma kuma za ka duk mai yawancin masu sallan bai mata su ne ba su ce libe ba. Ko me yasa haka mutum dalilin da sa haka ka gane kamar rayuwa Libya ta sha bamban da rayuwar duka Afirka. Yanzu kaga idan kana cikin Nijar ko kana cikin Najeriya ko kana cikin Ghana, Mali, Burkina Faso ba ruwanka da harkar mata ko kana cikin Cote d'Ivoire saboda ba gudana ba na rayuwar ta Libya. Can mata zaka gani kana son yarinya zaka na kai tsaye wurin ta. To nan ma ina zaka nan babu su. Abu ne balle In dai ba can Ghana in sun shigo ba ko can Guinea, can Mali, can Cote d'Ivoire, can Senegal in sun ka shigo kuma ga rawa ne ba mutum zai kira da su. Kuma nan mace danje ne kai mace magana Libya. In dai ba matar ka ta ba ka gane ta a titi ka tare matsala. To nan ka san me yake zaka rishin mata da rashin kai kaga mutum cikin ɗaki ma ya shekara guda shi na wuri guda babu kowa tare da aikin wata na shi wani cikin maza da shi wani aikin shago shi babu mata kamar da wani kenan sa abokan hira dole shi na sa abokan hira to sai shiga wani kuma abokan hiran bai damu da maza ba ya son ne shi samu mata to kaga matsalar sa haka na rashin dai dokar da Libya ta dora kenan kuma wallahi dokar ta yi in ba ka yarinya ba kauna ka ta ba ka ta ko ba mata ka ta ba ko matsala ka kanta a titi ba za ka yi mata magana ba kamar irin mu na kasar mu Niger da Najeriya da sauran Afirka ne ke ma mace magana nan wallahi na kana mata magana matsala to shine haka dalilin da sa haka nan kawai suna son dai su samu mace su hira in dai suna hira mai gaba matsala ta dai ki mun ga lokaci ya ƙurna ganin zamu zo ƙarshen shirin namu na yau an ka ce me lahin daɗi ƙara ko lahin daɗi ƙara insha Allah sai dai wani sati da mun haɗi da ku to sai wani mako idan Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya kama rai lafiya insha Allah zamu zo muku da episode na biyu insha Allah dan tattauna ba ta kare ba saboda akwai wasu abubuwan da lokaci ya kule ba mu da lokacin da zamu tsaya mu tattauna akan su yanzu amma yanzu in dai kuna bibiyan mu ta wannan tasha ta mai albarka Abula Filingi TV sannu zamu warware muku bakin zare insha Allah muna godiya sosai Allah ya saka muku da alkhairi masu kallon mu da wannan shafi mai albarka mun gode